maganan kwamiti da aka hada da aka nada yanzu na gwamnoni guda 10 wanda za a yi wannan sulhu tsakanin rarara da ganduje ba ƙarya bane to ai shi din ne bayanin da nake so in yi kenan dan ka fuskance ni sulhu tana nan rarara da ganduje kuma za a yi shi kuma wancan mawakin dan mai baki da kunu da yaje yake hada wannan fitinar tsakanin wai rarara ya ce ba zai wagawuna waka ba wannan zancen banza ne zancen wofi ne dan bakin ciki ne kuma sai dai ya mutu rarara ba dan Kano bane rarara dan Katsina ne amma menene takalmin rarara ya fiye min kai so dubu kuma sai na fada sai na sake fada akwai lokacin da sai na zo na mawakin kana ji ko shi yake sa in social media suke daukan abin eh suke yadawa ake cewa wai ai ba sulhu tsakanin ganduje da rarara ka gane su ne suke ta hada wutar saboda menene a hada su da gwamna don gwamna ya ci mutuncin sa ya ce ya kore shi a matsayin sa da ya isa nan ba daya a jihar Kano me fada a ji ka gane dan a mai wannan ci mutuncin kuma muna nan da kai wannan mawakin me baki kaman kare ya dauko tukunya zaka ga abin da zamu karke da shi ai abu daya ne zuwa biyu wanda kai ka san ai rarara wannan maganan da ake fada a kansa kana ji ku ka san suwaye suka hada makircin suwaye suka hada dubu akwai wani mawaki yana nan guda daya a cikin su kuma ya san ko shi waye kuma za mu fadi sunansa nan ba da wani bata lokaci ba su ne suka je suke bididdin suka shiga suka fita suka zo suka hada rarara da ganduje wannan zance da nake so na gaya maka kana ji na ko ta ana nan shine sai suka je suka kai ka san shin munafiki an ce idan ya riga ka dakin uwarka to sai abin da hali yayi tun ba ta dauka sai ta dawo tana dauka yawa sai suka je suka ce ai yayi menene ake cewa yana yayi irin zagayen ko menene in ji Hausawa suke fadi shi ya nuna shi ai baya gawuna shi sha'ban sharade yake kuma wannan zance da nake ga maka wannan zance ne na ɗan social media da suke ƙara wa miya zaki su ne tun gwamna baya dauka har gwamna ya zo ya dauki wannan magana amma ko da ka ji ake ta wannan cece ku canka ai baka ji gwamna ya ce wani abu ba kuma bai taba fitowa yayi wata magana ba ina jin ka ita wannan maganan unguli da kan zabo da kaje gwamna yayi magana akan ta wani tsohon lokacin da suka samu matsala da Malam Ibrahim Shekaru shine sai aka dauko wannan dan short video din sai aka hada shi wannan mawakin da shi aka hada wannan abin sai ake ta yawo da abin saboda a ci mutuncin rarara kana ji ko kuma ni abin da nake so ka gane kai wannan tambayoyin da kike min ina sauraron ka tsaya dan bako amsar wannan abin da nake so ka gane guda daya ka ga rarara ba dan Kano bane amma ya fi mawakan Kano kaf din su amfani mu a gunmu saboda menene su da muke tare da su a nan wallahi ba ranar da suke mana babu uwar da suke tsinana mana amma shi da yake jihar Katsina wallahi ya fiye mana su so dubu saboda menene duk abin da za a zo indai na kaso ne wanda za a ce maka yau gashi ya zo ta hannun rarara to rarara ba za ka taba gani ya dauko wannan abin ya yi cinye duba wallahi sai ya yi kuma ko tafiya aka hada indai rarara ya hada tafiya na rantsi da Allah idan ka je ka dawo sai ka ga wannan tafiyar sai ka daga hannu ka yi farin ciki ka yi wa Allah godiya to a cikin wa'annan mawaka an wannan mawaki guda daya to shine ya hada wannan fitinar kuma wai magana da kake ji ake cewa wai a'a ganduje ya je ya rushe ya sa an rushe gidan rarara wannan duk zance ne kana ji ko yanzu wannan magana da kake ji ta kai a yau a matsayinka kai da mai mun tambayoyi da ka ji ta
aka ce wai za su shiga kotu da Ganduje da Rarara wannan zancen banza ne maganan banza ne na ai Ganduje mai ilimi ne kuma ba yaro bane shi shi kuma mai hankali da shi me aka yi wanda za a ce yau gashi nan shi da Rarara sun shiga kotu me aka yi to wannan abu ne na ɗan hada kokwa da giya ka gane ɗan hada husuma wanda suke bakin ciki da Rarara din saboda menene su ba sa wa su da suke kana ba sa ba da gudunmawa wani abu kamar ma da talakawan garin ko kuma su ba da gudunmawa a karbo wani gudunmawa akai wata shawara ga gwamnati game da talakawa yanzu kaga shi Rarara kaga in ka lura ka duba tsarin tafiyar sa ai zaka ga shi inda ka san kaman wani mai mulki ne ma tunda idan ya tashi taimakonsa ko ya tashi wani abu in yazo ba iya ɗan ka ne wuta ba kawai kai har talakawan gari eh to yawwa misali kaman wannan abin tatin din nan da aka yi kaga ai kungiya ce ya karbo ta mai zaman kanta wanda ba ba ta siyasa bace eh ba ta siyasa bace wannan kungiyar 1330 din kungiya ce ta taimakon al'umma da kuma matasa sakamakon zaman banza da ake yi sakamakon kuma da a ci kunje kuna yawan jagaliyar siyasa kaga in ka zo ta wannan under kungiyar to zaka yi yawan siyasa za a tafi yawan rally da kai in wani abin ya taso na bangaren siyasa zaka tafi a tsabtace a cikin hayyacinka ba tare da sai an baka kwayoyi ko an baka makami ba ka fita yawan rallin siyasa to ka dalili da yasa wannan kungiya kuma ba dan siyasa akai ta ba duk wanda ya ci maka dan siyasa akai ta ƙarya yake eh eto wannan kuma wani abu ne na daban kuma muna nan da kai ina ƙara gaya maka to dan yayi wa Sha'aban sharaɗa waka duk ba wannan bane shi ai mawaki idan ka lura kamar yanda kai fira da ni kwa sati din kwana 6 ne yau ko 7 ne da suka wuce na nuna maka shi mawaki kamar karuwa ne ta yaya za a yi a matsayina na mawaki a ce kuma ga hanyar samu ta zo kuma in tsaya ni wa kaina tsaya a waje dai kasa ai ba sai yiwu ba tabbas oke da ya fito yake cewa wai sai sun yi waka inda suka yi wa mutum waka za su ci zabe tabbas wannan kalmar da Rara ka ji ya faɗa ba ƙarya bane su da kansu ƴan siyasa suka yi analysis din duba abin inda Rara ya taso ka a gaba walau kana neman takarar shugabancin ƙasa walau kana neman takarancin gwamna walau kana neman takarar wani abu ne daban ko sanata ko wani abin da ya shafi wannan to da yardar Allah sai ka ci wannan zaben ai baiwarsa ce Allah ne kuma ya masa ka gane haka Allah kuma ya so yawwa dama duk wanda ka gani ai akan kujerar dama Allah ya zai ci ne yawwa maganan ya ce ba zai wagawuna dan takarar jihar Kano a APC waka ba ka ji Rararen ya fito ya fada da bakinsa ai shine nake so a ina ka ji wannan da Allah ku daina wannan zancen ku daina irin wannan yada propaganda na ga maka tirran nan ku ringa sanin irin tambayoyin da za ku yi mana sai mu san ansa da wannan da Allah ka daina wannan zancen muna nan da kai nan da sati daya yawa muna nan zaka ga da Ganduje da Rarara zaga san hada hadu su yi basa ba yanzu zancen da nake maka gwamnoni sun kai 10 wanda sun san ai amfanin Rarara din saboda menene Rarara yana daga ɗaya daga cikin waɗanda suka ba APC gudunmawa kaf a mawaƙin Najeriya ka gaya mu waye zai waƙa a APC ka ji kwarami ya ɗauka ko ba ka yin ɗan takara sai ka dawo kana yin sa sai dauda ka huta Rarara saboda haka muna nan da kai na gaya maka gwamnoni guda 10 an zauna an shirya kwamitin sulhu kuma muna nan da kai zan dawo zan gaya maka masu kallon wannan labarin ku yi comment eh ku yi comment
ku rike wannan abin da na gaya muku zan dawo za su ƙara dawowa da ni da su yi mu wannan tambayoyi za ku ce na gaya muku saboda haka rarara da kake gani wannan duk wata magana da ake wa'annan mutane ne wanda suke bakin ciki da shi suke hasada da shi a mawakan eh na cikin Kannywood din eh kuma muna nan akwai guda daya zan gaya maka sunansa amma ba a yanzu ba